الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بركة مدهد وأنا مجلسي مع البركة مجلس دمكي كرنت مختصر نسي البخاري anguwar ne Fajime Tayola bayan dogon hutu da muka dauka kasancewan yau ne muka dawo insha Allah zamu karanta wasu nassoshi da suke da alaka da abun da ya shafi wato farin ciki da kuma sakin fiska sati mai zuwa sai mu shiga littafi kai tsaye mu tora daga inda muka tsaya to zamu yi magana ne akan abun da ake cewa bashasha wato shine sakin fiska idan ana maganan makarimul akhlaq wato kyawawan dabi'u wanda aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su kuma aka tambaye shi me yafi komai shigar da mutane aljanna yace kyawawan dabi'u da tsoron Allah sannan kuma yace wanda yafi kowa cikin imani shine mai kyakkyawan dabi'a to idan ana misali na kyawawan dabi'u abun da ya shafi sakin fiska yana gaba gaba saboda duk mutum mai sakin fiska zaka samu yana da dadin mu'amala mutum mai turnike fiska kuma bai da dadin mu'amala iso shi ma aiki ne to da wannan nasoshi suka zo da suke nuna mana muhimmancin wato mu'amala tare da sakin fiska malai suka ce abinda ake cewa bashasha shine sururun yadhharu fil wajhi yadullu bihi alama fil qalbi min hubbil liqa'i wal farahi bil muqabala wani farin ciki ne da yake bayyana a fiska wanda yake nuna lallai lokacin da ka tsu da mutum ka sake masa fiska to yana nuna zuciyarka tana son haduwa da shi ne kuma kana farin cikin ka fiskance shi fiskance ka duk mutum da ka kalle shi kai murmushi ka sake masa fiska to ya san cewa ka ji dadin haduwa da shi amma idan ka daure fiska to ya san baka son ka ganshi ne ma kwata kwata so daga nan idan yana son yayi maka mu'amala to sai ji tsoron yi maka mu'amala in ka sake masa fiska kuma ka ba da kofa ne ya tinkare ka da wata mu'amala to irin wannan mu'amala ta sakin fiska sai na da yana cewa minad daha'i husnul liqa yana daga cikin basirar mutum da sanin ya kamatansa da kaifin hankalinsa ya zama yana da kyakkyawan haduwa wato in zai hadu da mutum yana sakin fiska kuma yana nuna ya ji dadin haduwa da shi musamman wanda kuka dade ba ku hadu ba idan baka sake masa fiska ba sai ya ji kwata kwata baka ji dadin haduwa da shi to shine zaka ji bawa shi na cewa bai ma bani fiska ba idan ana cewa ba kamar baka yi kaza baka sai ka ce to shi na samu fiskar da zan yi haka ne saboda me saboda ya turnike fiskar sai ya nuna kaman baya tare da kai to farin ciki da sakin fiska wanda yafi komai muhimmanci shine na lahira wanda yake nuna farin cikin irin sakamakon da ka samu da jin dadi da walwala shi yasa zamu fara karanta ayoyi da suke nuna irin wannan a aljanna ko a lahira ubangiji ta ala cewa wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira wasu fiskokin ranar alkiyama zaka gansu suna masu haske kuma suna kallon ubangijinsu subhanahu wa ta'ala masu haske ma'ana masu sakin fiska masu murmushi domin fiskar mutum takan yi haske idan yana sakin fiska yana turnikewa kuma to duhu take yi shi yasa ma larawa suna cewa abun yin kwalli saboda kwalli wani bakin abu ne wato kaman ka shafawa fiskan ka wani bakin abu ne baka da dadin kallo amma idan kana sakin fiska zai zama kana da dadin kallo to idan an je lahira bayan
an yi tashin alkiyama gaba daya to akwai ni farin ciki da zai lullube muminai za ka ga fiskan su a sake a lokacin da suka ga ubangiji subhanahu wataala shine Allah ta'ala ke ba mu labari yace wujuhun yawma izin nazira ila rabbiha nazira saboda farin ciki za ka ga fiskokin suna kyalli suna murna a lokacin da fiskokin kafure kuma suke tirnike saboda an sha makance su an hana su wannan ni'ima da farin ciki din kamar yadda ubangiji ta'ala ke cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhil mahjubun su kafure za a tsare su ba za su ga ubangiji ba a wannan ranan saboda kafircin da suka yi su farin cikin da mu'mini suke ciki da walwala da suke ciki da farin fiska da murmushi to su ba sa cikin wannan suna cikin wato ainihin tashin hankali wannan suratul qiyama a suratu abasa ubangi ta lace wujuhun yawma idhin musfira dhahikatun mustabshira wasu fiskokin a wannan rana ta alqiyama sune fiskokin mu'minai sun kasance masu haske kuma suna dariya suna albishir wannan sheke na maka asai siffan mu'mini akwai dariya akwai albishir a ciki shi yasa a lahira in abun farin ciki ya same su sai su dinga murmushi suna dariya suna farin ciki suna nuna jin dadin su da wannan abu to haka ake so a nan duniya in abun farin ciki ya same ka ka sake fiskanka ka zama mai murmushi ka zama mai dariya to sai dai dariya a musulunci ana takaita ta ne tsaka-tsaki ake yi zaka yake hakoranka ka dan yi dan daidai gurgudu amma ba zaka dinga kikketa dariya bane kaman almaka albishir da aljanna ba a'a shi yasa manzo sama yana dariya amma suka ce dariyansa murmushi ne za a ga dai hakoransa amma kusan kaman murmushi ne dariyansa saboda idan kana yawa kikketa dariyan kuma to zai zamana wato za dauke ka kaman hankalinka ba cikakke bane kaman kana da wani tabin kai saboda ka ba ko ina ne ake dariya ba kuma in za kai ka takaita a ce daga nesa ana jin kikketa dariyanka to ba za dauke ka wani mutum mai muhimmanci ba koda za kai din dai sai zama kasa-kasa za ka yi kuma galibin dariyan kai zama murmushi ne ba wai kikketa dariyan bane duk da dariyan ya halatta kuma shi ma abu ne mai kyau idan farin cikin yayi yawa mutum zai dan kikketa din wani sauti ya fito amma dai kar ya wuce kuma gona da iri sannan suna masu albishir cewa sun samu kikkiawan sakamako ko kuma sun ga ubangiji subhanahu wataala suna murna da wannan abu to idan mutum yana so ya samu irin wannan albishir da sakin fiskan ya bi Allah ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yiwa Allah ta'ala da'a ne sanci sabon Allah haka nan a cikin suratul ghashiya ubangiji ta'ala ce wujuhun yawma idhin na'ima li sa'iha radiya wasu fiskokin a wannan ranan ita ce ranan alkiyama to za ka gansu man'imta ne idan fiskan mutum aka ce maka man'imciya to akwai walwala a tare da ita akwai haske kuma a tare da ita ba wai fiska ce wanda take makaskanciya ba kamar da yake wujuhun yawma idhin khashi'a kaga khashi'a din hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashi'a to kaga fiskokin da suke masu makaskanta a wannan ranan sune fiskokin kafirai da wanda ba su bi Allah ba subhanahu wataala su da kagan su kaga alaman kaskanci su ko ta mu'mine alaman ni'ima za a gani kamar mutum ne ye fashi da makami a kamo shi koi wani kizan kai a zo a kamo shi za ka ga gaba daya fiskansa a kaskance ne yana cikin damuwa saboda ya wani laifi an kama shi amma idan wani abun farin ciki ne aka zo ana daga darajarsa ana nuna shi yayi wani abun bajinta to za ka ga kuma fiskansa akwai ni'ima akwai walwala a fiskansa to ranar alkiyama mu'mine bayan Allah nagari za ka ga siffo abunan fiskokin su suna man'imta suna masu haske suna masu sakin fiska saboda me li sa'iha radiya saboda sun gamsu da ayyukan su da suka yi a nan duniya sun gamsu da sakamakon ayyukan su da aka ba su a nan duniya saboda ka idan kai kikkiawan aiki ka je lahira aka baka sakamako ka gamsu me ya rage maka sai dariya da murmushi da nuna farin ciki amma idan munanan ayyuka kai ka ga mummunan sakamako aka baka sai dai fiskan ka ta kaskanta ba za ka iya daga maka kalli wani ba to haka ake bukatar mu'mini idan Allah ta'ala ya masa ni'ima a nan duniya to ya zama mai sakin fiska mai murmushi mai nuna cewa ubangiji ta'ala yayi masa din wannan yana daga cikin godiya wa Allah ta'ala akan ni'imomin da ya masa sai Allah ta'ala ya kara masa ninninka masa
sannan a cikin suratul mutaffifin ubangiji ta'ala ce ta'rifu fi wujuhim nabratan na'im suma wa'innan mu'minai ne bayan Allah na gari Allah ta'ala ya ce zaka gane nabratan na'im hasken ni'ima fi wujuhin a cikin fiskansu wato da ka gansu zaka gano lalle wa'innan suna cikin ni'ima ya zaka ga gane suna cikin ni'ima shine ta fiskansa idan ka kalli fiskansa zaka gane lalle wannan yana cikin ni'ima a lahira lalle ya samu kyakkyawan sakamako lalle wannan dan aljanna ne haka ake gane yan aljanna a lahira to ko anan duniya idan ubangiji ta'ala ya maka ni'ima to ya kamata a ga hasken ni'iman abinda Allah ta'ala yake so kenan inna allaha idha an'ama ala abdihi bi ni'matin yuhibbu an yara athara ni'matihi alayhi athara ni'matihi alayhi idan Allah ta'ala ya bawan sa ni'ima Allah ta'ala yana son ya ga alaman ni'ima din menene alaman ni'iman shine a gani tsuwanka da walwalanka amincinka mai kyau tufafinka mai kyau baka bar jikinka da yunwawa ta yanda in an ganka za a dauka baka da anacin yau ballantana na gobe ka kana kai karan ubangiji ne subhanahu wataala cewa jarabe ka da talauci kuma ba haka bane so a gani a jikinka cewa akwai ni'ima a tare da kai a gani cewa Allah ya maka wadata ko ya maka mulki ko ya maka wata ni'ima a rayuwarka haka ubangiji ta'ala yake son ya ga bayinsa kamar yanda wannan yake bayyana a lahira ga waɗanda suka samu kyakkyawan sakamako a cikin suratul inshiqaq ubangiji ta'ala yace wa yanqalibu ila ahlihi masrura wanda aka bawa littafin sa a hannun dama zai koma zuwa ga iyalansa yana mai farin ciki ina cewa gashi nan wallahi an bani littafi na a hannun dama ni kan sakamako na yake result ina yake wannan kamar mutumin da yace jarrabawa ne sharaba cin jaraba mai kyau to za ka ga idan ya karbi result din sa yana dariya yana murmushi kuma koda baka tambaye shi ba zai gaya maka zai ce maka jarrabawa mu ta fito to duk wanda ya cin baka tambaye shi ba ya ce maka jarrabawa mu ta fito to ka san ta kyau ne sai yana son ya gaya maka irin result din da ya samu ne cikin suratul haqa ubangiji ta rike cewa fa amma man uti kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha umqra'u kitabiya inni zanantu anni mulaqin hisabiya wa huwa fi ishatin radiya saboda haka duk wanda wato aka bashi littafin sa dama zai dinga murna yana cewa ku karanta ku gani ku karanta sakamako na ku gani saboda yana cikin farin ciki da ainihin walwala haka zai nuna iyalansa ya nuna dukkan wa'anda wato suke tare da shi to irin wannan walwala aka ake so a nan duniya idan Allah ta'ala ya maka ni'ima a ganta a fiskanka daga cikin hadisan manzala sallama da suka yi bayani akan irin wannan akwai hadisin Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yace ra'ani rasulullahi sallama wa alayya bashashatul ursi fa qultu tazawwajtum ra'atan min al-amsari fa qala kam asdaqtaha fa qultu nawatan min dhahabin wannan hadisin Bukhari da Muslim Abdurrahman bin Auf yace wata ran manzo Allah sallama da ya kalle ni sai ya ga alaman sakin fiska na angunci a tare da ni wato sai ya ga alaman ina sake fiska irin na angwaye sai ce mini ya akai haka ne sai ce ai na aure wata mata ne daga cikin ansarawa nawa ka bata sadaka yace na bata nawatan wani abun awu ne min zahabin na zinari wato kamar yace kilo 1 ko kilo 10 ko 20 na zinari to anan manzo su ma kawai alama ya gani na sakin fiska da murmushi da kyalli-kyallin fiska sai ya fahimci akwai wani abun farin ciki da ya same shi to shine yake tambaya sai ya ce ai jiya nayi aure ne to ya kamata idan ka angwance da safe in ka fito a ga fiskanka daban ne a ga kana murmushi kana dan dariya kana sakin fiska wanda kuma shine galibi saboda ka shiga wata ni'imar da baka taba shiga irin ta ba wata kila ko kuma ka samu wata karin ni'ima idan karin auren kai to ne wannan yake ga shi ango yana cikin mutaye kaga shi kansa yana tsarguwa yana dan murmushi haka ya sun koyar da kansa kar a gane yana dariya to dai yana cinna ni'iman da ubangiji ta'ala yayi masa ne kuma hakan ake bukata amma an ka fi zo fiskanka a turnike kuma ango ne ga zai dauka ko baka ji dadin auren ba ne ko amaryan ta maka duka ne watakila ko bata yarda da kai ba to kaga duka wannan sai ya zamana ka shigar da mutane cikin damuwa kuma da tambayan zuciyarsu to me yake faruwa ne wannan hukun mun ganshi cikin farin ciki ko muna ganin sa cikin bacin rai ko dai akwai matsala ne a auren nan to kaga sai a kawar bincike don dai ba matsalan bane da kamata ta bayyana a fiskanka cewa ka ji dadin wannan abu sanaka na hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu
manzon Usman yace ma tawaddana rajulun muslimun almasajida lisalati wadhikri illa tabashbasha Allahu lahu kama yatabashbashu ahlul ghaibi bi ghaibihim idha qadima alayhim. Wannan hadisin Ibn Majah ingantaccen hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mutum musulmi bai zauna a masallaci ba, wato bai nizimci masallaci ba don sallah ko zikiri, face Ubangiji ta'ala ya yi masa murmushi, face Allah ta'ala ya nuna masa farin cikinsa da jin daɗinsa ranar alkiyama da sababin lizimtan masallaci da yake don sallah da zikirin Allah. Ka san Ubangiji ta'ala idan aka ce ya nuna maka farin cikinsa, kaga kyakkyawan sakamako kenan za ka samu ranar alkiyama. Idan ko Allah ta'ala ya nuna maka bai ji daɗin abu ba, to kaga ka shiga uku kenan. Duk mutumin da yake lizimtan masallaci saboda zikirin Allah da sallah, Ubangiji ta'ala zai nuna masa wato farin cikinsa da wannan abun. Manzon Usman ya ce kamar mutanen da wani daga cikinsu ya yi tafiya mai nisa sai ya dawo, idan ya dawo wani irin sakin fiska ne da su masa, da su dinga murmushi, suna dariya, suna tarbansa, suna lale saboda murnan dan uwansu ya dawo, to irin wannan sakin fiskan ne zai gani. To a gaskiya irin wannan sakin fiskan na dawowar matafiyi a yanzu ta rage, wani ma kila bai santa ba ma. Me ya rage ta? Shine waya, wannan hansa din, duk inda kake an sani ka bar wuri kaza ka isa, kullum ana gaisa da kai, ka je yau ce za ka dawo ran kaza, na hau mota, ai in a jirgi ne mun sauka saura minti kaza, sai ga kawai dama suna ga kamar suna tare da kai ne, da ka shigo kawai akwai dai dan fani ciki amma bai zai bayyana ba. Amma irin da ake tafiya malam a manta da mutum malam, in zai tafi ma ana kuka, in doguwar tafiya ne ana ta tunanin wani har yake ciki, ko yana raye, ko ya rasu, ko bai da lafiya, ko lafiyarsa kalau, ko ya samu abun da ya je nema ko bai samu ba, kai kan dai ba wani abun nan, sai can watakila bayan watanni ko shekaru sai a rubuto wasiƙa sai a turo ta a kai ta tasha, a ba wannan har wasiƙan kan ta zo wurin ka maƙila ta yi wata biyu ko uku. To daga lokacin da ya turo wasiƙan kuma zuwa isowanta baka san kuma wannan lokacin wani hali yake ciki ba, a haka kawai ba zato ba tamma ne kawai kwatsun sai ka gan shi ya dawo a gabanka, kaga farin cikin da za ka yi kamar wanda raƙuminsa ya ɓata ne a cikin jeji kawai ya gan shi a gabansa. So da haka za ka ji wani farin ciki, ana dariya, sai ka ji gidan gaba ɗayansa ya ɗauka ana oyo, wane ne ya dawo, wane ne ya dawo. To irin wannan farin cikin ake misali, wanda a yanzu ya ragu saboda in kai tafiyan ma ko Makka ka je an san halin da kake ciki. Saboda me? Saboda kamar ana tare da kai ne. Da can Fulani suna cewa Makka waɗani fofo, me Makka ta yi wa mai ta'aziyya nisa, in an maka mutuwa a Makka to kuma ba maganar ta'aziyya kam. To amma yanzu fa sai ka daga waya kawai kai ta'aziyyanka, kaga yanzu Makka ta zo kusa-kusa kenan ga mai ta'aziyya. To yanzu duk garuruwa duniya ta riga ta haɗe kawai gaba ɗayanta. To wannan zina rage irin wannan walwala da abun nan ɗin. Amma dai shi ɗin ma akwai shi, don laysal khabaru kal mu'ayyana, jin labarin mutum ba daidai ne da kamar ka gan shi ba. To manzon Usman sai buga misali da irin wannan hadisi. Ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha, ta ce wani mutum ya nemi izini ya shigo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Usman sai ya ce bi'sa akhul ashira, tir da ɗan uwan dangi, wa bi'sa ibnul ashira, tir da ɗan dangi. Wato manzon Allah kamar ya lalata shi kenan, ya ce zai shigo, manzon Allah ya ce kai tonsa, amma dai ku ba shi izini ya shigo. Kaga kenan ba mutumin kirki ba ne. So wannan yana nuna idan mutum ba mutumin kirki ba ne, rashin kirkin sai ya bayyana, to za ka iya gaya wani halinsa don kar ya yi mu'amala da shi, ba daga cikin giba, don kar ya yi mu'amala da shi, shi ma ya je lalata ɗabi'unsa ko ya ci amanansa. To da mutumin ya zauna kuma, Aisha ta ce tatallaqa annabi sallallahu alaihi wasallam fi wajhihi wa ambasada ilayhi, sai manzon Allah ya sake masa fiska, ya shimfiɗa masa fiska, ya dinga masa murmushi, yana ta masa dariya. Gashi da kuma kan ya shigo, manzon Usman ya nuna cewa mutumin banza ne, bai ji daɗin ma zuwansa ba, amma da ya zo kuma sai ya sake masa fiska. Sai Aisha radiyallahu anha ta ce ya rasulullah, lokacin da mutumin nan yace zai shigo kace kaza da kaza, amma kuma gashi nan da ya shigo kuma ka sake masa fiska, kai ta masa murmushi,
kana nuna masa farin cikin haduwa haduwa da shi yaya haka sai manzon Allah ya ce ya Aishatu mata ahittini fahisha ya Rasulullah yoshi ne ya Aisha yoshi kika sani cewa ni mutum ne mai alfasha ma'ana kina ta manzon mar ashar ne kenan in ya shigo bakakin maganganu zan gaya masa in ya shigo yoshi kika sani da irin wannan dabi'a kake nan duk yanda mutum ya lalace in ka tsu da shi ka sake masa fiska wai zaka dore fiska kai ta gaya masa bakakin maganganu ko ni abu ba da kila jarraba ne Allah ya jarrabe shi kuma kai ma da ka zo mutumin kirki ba Allah ba wayon ka bane ba dabaran ka bane tausayin sai ya kamata ka ji sai manzala ce inna sharran nasi inda Allah manzilatan yawmal qiyamati man tarakahu an-nasu tiqa'a sharri mafi sharrin mutane matsayi ranar alkiyama wannan mutane suka kyale shi domin tsoron sharrin sa ma'ana suka kyale shi suka dinga masa mu'amala mai kyau ba sa rama abun da yake musu saboda tsoron sharrin sa idan kace zaka yi rikici da shi to yafi ka sharri idan dan daba ne kace wai zaka dinga zagin sa ko ka daure masa fiska kana son ka walakan tashi sai zo ya maka abun da yinka wannan sai zo da makamai ko ya dauko ɗan uwansa su zo su sassare ka ko kulba ya zo ya daba maka kaga an yi bayi ba kenan to sai ka dan dinga sake masa fiska ka nuna kaman kana tare da shi domin tsoron sharrin sa domin kar ya maka sharri akwai mutanen da dole bayan da ka iya haka ne zaka musu amma in danka ne zama ba na gari ba wannan sai ka ladabtar da shi in wani dalibin ka ne ko kai shugaba ne akan sa wannan zaka iya ladabtar da shi ka gyara shi amma wanda ba zaka iya gyarawa ba me ya rage maka sai dai ka dan sake masa fiska babu yanda ka iya kar je kai dai zama abokin ka dai na kudda kud domin zai lalata maka dabi'unka amma dai in ka ganshi ka dan sake masa fiska wannan ba laifi bane saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na haka to wannan fa yana mana muhimmancin sakin fiskan ma har mutanen banza ma an ce ka sake musu fiska to ina ga mutanen kirki kuma har sabai suke cewa inna nabushu fi wujuhi qaumin wa qulubuna tal'anu mukan sake fiska wa wasu mutane amma zukatan mu suna tsine musu kafuri ma aka sake masa fiska a ina ga jiya lafiya ka bashi hannu amma kuma ba son sa kake 100% a zuciyanka ba mutumin banza haka azzalumi ka sake masa fiska ko dai tsoron sharrin sa ko kuma saboda musulunci ya karantar da wannan kila in nasiha zaka masa ma za ta fi karuwa idan ka sake masa fiska ya san cewa kai masoyin sa domin sakin fiska yana nuna kamar mutum yana son ka ne har cikin zuciyansa to sai ka kira shi zaka bashi shawari sai ya karba zaka masa nasiha sai ya karba amma in kana daure fiska ko yaushe duk inda ka da shi ka turke fiska to ai zai ji baka son sa duk abin da zaka gaya masa zai dauka ba alheri ne zaka gaya masa ba ba wai kana son sa da alkhairi bane to shi yasa musulunci yazo da sakin fiska sai ce hadisi na gaba daga Jabir bin Abdullah wannan hadisin Bukhari da Muslim ne wanda na karanta hadisi na gaba hadisin Tirmidhi hadisi ne Hassan daga Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu Allah ya yarda da shi yace manzo sun ya ce kullu ma'rufin sadaqa wa inna min al-ma'rufi an talqa akhaka biwajhin talqin wa an tufriga min dalika fi ina'i akhika manzo sun ya ce yana daga cikin yace dukkan wani aikin alheri lada za a baka ladan sadaka duk abin da kai komin kankantar sa inda aikin alkhairi ne to za a baka ladan sadaka akan sa sai ce yana daga cikin ayyuka na alkhairi ka hadu da dan uwanka ka sake masa fiska kai masa murmushi tabassumu ka fi waje afi khalaka sadaka ka sake masa fiska ka nuna kana tare da shi to za a baka ladan sadaka sannan kuma wannan mutumin zai ji cewa kana son sa kuma shi ma zai so ka saboda son sa da kake yi sannan duk mai irin wannan zaka samu kuma jama'a suna tare da shi so kuma jama'a rahama ne ko kaki ko kaso jama'a rahama ne da su amfane ka ta inda baka tammani amma in kai kace kai kade zaka rayu to ka debowa kanka wahala ne don dan adam bai isa rayu shi kade ba ar abun al insanu madaniyun bi tabihi dan adam dabi'ansa tana hukunta yin rayu da jama'a in kuma kace kai kade ka lura da wanda suke sha'anin su kade a cikin wahala suke a rayuwa amma duk mai mu'amala da jama'a yana sakin fiska to za ka ganshi yana da sauki akwai sauki a al'amuran sa wato koda a ce jama'an nan zaka hadu da su ne kai hira da su kawai basu baka kudin su ba basu taimake ka da karfin su ko da wani abu ba ko da ilimin su ba amma za a zo a zauna a dan yirha a tashi to wallahi yana da amfani domin zai rage maka tunanin damuwoyinka
kila akwai talauci, kila akwai wani ciwo, kila akwai wani masifa, akwai wasu damuwoyi na ƴan uwa, duk wannan rahan sai ya mantar da kai duk wannan abun, to wannan rahama ne ga mumini. Inda za ka zauna kana tunani, ko dai jininka ya hau, ko ciwon zuciya ta kama ka. Saboda yawan tunanin waɗannan damuwoyin, amma in ka zo kana hira da ƴan uwanka, sai ka ji gaba ɗaya ka manta da su. Duk wani abu ka je shi a gefe, sai dai daga baya kila ka tuna shi. To shi yasa inda za a ce mutum kullum yana cikin ɓacin rai, yana yawan tuna wasu damuwoyi da suka dame shi, ya tuna wancan, ya tuna wannan, da na gaba da baya, da wasu abubuwa da suke tinkaransa, duk ya je yana tsoron kar su faru da shi. To da za a ba shi shara a ce ka dinga zama da jama'a kuna hira. Zai mantar da shi wannan abun, in ya mantar da shi zuciyarsa za ta huta. Amma in shi kadai ya zauna kuma zai ta tunani, baka gani mutum yana walwala da rana kuma yana cikin damuwa, amma in dare ya kuma sai kwana bai bacci ba, me yasa? Shi kadai ne sai ya kwana yana tunani wannan abu, to wallahi jiya kwana ne ban yi bacci ba. Amma da zai zo yana hira da mutane a lokacin da abun yake damunsa, sai ya manta da abun, kaga zai zama zuciyarsa ta huta kenan. To saboda haka yana da kyau dan adam ya zama mai sakin fuska wa mutane, mai murmushi, mai hira da jama'a, ya zama rajulu jama'a, mutum ne mai jama'a. Wannan dai zo kai mu'amala da shi, wannan ya zo ka tattauna da shi, sai kaga ka samu sauƙin rayuwa. Ko da baka samu abincin da ka ci ka ƙoshi ba, wallahi wannan abun sai ya ɗebe maka kewan ma cin abincin, ba sai ka ji yunwa ma za ta dame ka ba, to baka ji tawa ma ballantana ta dame ka, sai ya rage maka wannan. Manzo Usman da yake kwana biyu uku yana azumi bai ci ba, ya hana sahabbansa su yi irin wannan azumin. Ka zarce baka yi buɗe baki ba, baka yi sahur ba, ka sake kwana baka yi buɗe baki, kai sahur kwana uku, manzo Usman ya hana su. Me yasa ya hana su? Yace inna ma unaji man la tunajuna. Abun ne yasa ni fa ina ganawa da wanda ba ka ganawa da shi. Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni. Malamai suka ce ma'anansa ganawan da yake da Ubangiji Ta'ala ya ɗauke masa tunanin yunwa. Amma inda Allah yana bashi abinci ne, bashi abun sha, ai da bai yi azumi ba kenan, da zai zama bai yi azumi ba, ya ci ya sha. Amma ganawa da yake da Ubangiji Ta'ala ya cire masa tunanin yunwa, shikenan sai ya zame masa kamar abinci Allah Ta'ala yake bashi. Saboda dama ai sarin shi ne yake kawo matsalan, ba ka ga da azumi tun daga sahur har buɗe baki, sai kaga hankalinka bai tashi da yunwa ba. Amma inda baka azumi da safe kawai baka karya ba, sai ka ji ka damu. Da rana baka sa ba, ka ji wallahi har sha biyu ni ban karya ba. Yanzu ga shahar azata, wallahi ko karyawa ban yi ba, zuwa dare duk ka shiga damuwa. To ai tunanin baka karyan ba ne, tunanin baka ci abincin ranan ba ne, shi ke damun ka. Amma da ka ɗauki niyan azumi kuma, to sai dab da buɗe baki kuma sai ka ji sha'awan azumi, ai sha'awan cin abinci yana zuwa maka, sai ka ji kana sha'awan abinci. To haka mu'amala da mutane yake. Amma yanzu aka yi kai da mutane kirki, wa kulli salihina akhan wa khillan wa kun an kulli fahishatin jaban. So za su ƙara maka imani, za su ƙara maka ilimi zamanka da kake da su, za su koya maka alkhairi. Manzo Usman ya ce wa an tufriga min dalwika fi ina'i akhika. Haka ne yana daga cikin ayyukan alkhairi, ka dan zuba daga guganka a cikin ƙuryan dan uwanka. Wato idan ka ɗebo ruwa dan uwanka ya zo ɗiba, kana ɗebowa kawai sai ka zuba masa kawai, ka ce je ka kawai, sannan sai ka ɗebo ka zuba naka. Wannan kyakkyawar ɗabi'a ne. Manzo Usman ya ce idan kai haka kai aikin alkhairi kuma ladan sadaka za a baka. Wani ma da buta ya zo zai yi alwala, kai kuma da bokiti kake ɗiba, abinda za ka sa masa bai kai rabin gugan da ka jawo ba, sai ka karkata ka zuba masa ruwan, sauran kuma sai ka juye a bokitinka. Wannan kyakkyawan ɗabi'a ne, wanda kuma za ka samu lada a kansa, sannan kuma za ka samu soyayyen mutane da sababbinsa. To amma ya zo shi yana buƙatan ɗan ruwa a buta ko a ɗan kofi zai sha, kai ka zo da bokitinka kana ɗiba, sai zuba kake, wai sai da ka cika sai ka jefa masa gugan, don Allah ya zai ɗauke ka. Kai ba mutumin kirki ba ne, wallahi ba zai ɗauke ka mutumin kirki ba. Amma bismillah ka juye masa, ka ci gaba da harkokinka har abada yana ganin ka mutumin kirki, ka bari wata mu'amala ta haɗa ku ka gani, ka je kai ma inda kake buƙatan taimakonsa, sai taimake ka. To wasu abubuwan ƴan kaɗan ne, idan baka yi su ba kuma sai su zama me? Sai su zama matsala. In ka yi su kuma su haifar maka da alkhairi, su haifar maka, to ba ruwa kawai ba, kowane irin abu ne. Ka taimaka ɗan uwanka ko rage masa hanya. Za ka je kasuwa da mota, ka san shi ba wanda kake tsoron sharrinsa ba ne, yana tafiya a hanya, sai ka tsaya ka ce bismillah zo mu je.
ni ce dan sauka ma a can ne zo mu je dai rage maka hanya wallahi ya san ka mutunta shi kuma ba karamin dadi zai ji ba domin ka rage masa hanya ko wani makamancin irin wannan abu duk abin da yake ko abinci ne ka dan san masa ba abin da zai ishe ka ko da abincin nan daidai cikin ka ne ka ce wani bismillah ko bai zai koshi ba idan ya ci dan kadan da ya daina tunanin yana jin yunwa in ya ka taimake shi kuma kai ma ba lalle ne in ka cin ka koshi ba kuma ka koshi ma an jima dai zaka sake jin yunwa Fulani sun ce wala ko hijjata sai yau rashin lafiya ne kawai yake iya isan mutum amma abin duniya ba ya iya isan mutum to sai ka dan san masa kawai kai ma mazala sai ce da'amul wahid yakfi ithnayn abincin mutum da yana isan mutum biyu wa da'amul ithnayn yakfi thalatha abincin mutum biyu yana iya isan mutum uku shikenan abincin da zaka ci ko koshi kana wani nishi yazo ya dame kai zai maka damu in kare ba ku biyu kuka ci sai ku koshin ya ishe ku sannan kuma yanzu kana cikin nishadin ka da walwala zaka yin wasu ayyukan kama ka sala ba za ta shige ka ba wannan in ka kade ne zaka take cikin ka daga baka dawo ka sala ma kake ji ba zaka yin wasu abubuwa ba kije zai maka ma wani damuwa to duk irin wayannan abubuwa kadan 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 da kake bayarwa to sai kaga ya zame maka alkhairi shi yasa a hadisi na gaba hadisin Abu Dharr radiyallahu anhu annahu qala qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam yace manzon sama yace la taqiranna min almaruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin tariq yace karkare ni aikin alkhairi karkare ni abinda zaka yi na alkhairi ma'ana karka zo yin aikin alkhairi kace kai wannan dan kadan din me zai yi a'a ai kai kuskure dan kadan din sai zama mai yawa kare sai zama mai yawa manzo sai cewa man tasaddaqa bi'idli tamratin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiban taqabbalaha Allahu azza wa jalla fi rabbiha kama yurabbi adukum fuluhu hatta takuna mithla aljabal wanda ya sadaka da tsagin dibino da abin nan da dibino kwa daya shine idul tamra dibino kwa daya kai sadaka da shi kaga dai wani zai rena zai ce to dibino kwa daya kuma yaro yana bara ko almajiri yana bara ko wata miskini ya tazo ko miskini ya zan dau dibino kwa daya na ba sai ka rena shi ko ka dauka cewa dibino kwa daya nan matsala ne manzo Allah ya ce zaka ba da dibinon kwa daya in dai na halal ne Allah ta'ala ya dinga renon sa a lahira har ka samu lada kaman manya-manyan duwatsu dibino Aisha hadisin Aisha guda biyu ɗayan wani miskini wata miskini ya tazo da yaya guda biyu ta dauki dibino kwaya biyu ta basu kwaya biyu ta dauki ɗayan ta ba ɗaya yaron ta dauki ɗayan ta ba ɗaya yaron ita kuma ta hakura abun ya burge Aisha radiyallahu anha manzala suma yazo ta gaya masa sai manzala suma sai yace ai wannan matan Allah yana son ta saboda abun da ta yi nan itan ma fa ba ta aka yi kwaya biyun sai ta ba ƴaƴanta ta hakura sai Allah ya sota da sabbin wannan wata kuma ta zo da ƴaƴa guda biyu dibinon kwaya uku Aisha ba ta rena ba ta dauka ta bata ta ba ɗaya dan kwaya ɗaya ta ba ɗaya dan kwaya ɗaya suka cinye ta zo za ta ci kwaya ɗaya nan tana jin yunwa yaran suka mika hannu sai ta tsaga dibinon biyu sai ta ba kowanne rabi rabi Aisha ta yi mamakin abun nan ta gaya manzon sama yace Allah ya saka mata da aljanna da sabbin wannan abun da ta yi ita fa wanda aka bawa an bata ne ta bayar ba kamar yadda bawace yake cewa wai a bani in baka mu tarumu lalace a wannan rowa ne kawai wai an ba mutum to Allah ka san mini ma sai ya ce aha ba mallam a bani in baka mu tarumu lalace marowaci kenan kai dai ka lalace a baki ka bai lalace rowa ta lalata ka to wanda aka bawa ma ya bayar dan kadan din fa ya shiga aljanna da sababin sa ina ga asalin wanda ya bayar din shine la taqiranna min al-ma'ruf shay'a manzo sun yace ittaqin nar wa law bi shiqqi tamra ka ji tsoron muta ka kiyaye kanka daga shiga wuta koda da sadaka da tsagin dibino a ce kwaya ɗaya ne sai ka ci rabi kamar da yawunka kamar da kudayinka sai ka ba wani kuma rabin sai zama ka kare kanka daga wutar jahannama da sababin sa la taqiranna min al-ma'ruf shay'a karkare na aikin alkhairi ko ya yake karkare na shi sai manzo sun yace walau an talqa akhaka biwajhin tariq ko da ka hadu da dan uwanka da sakin fiska ka hadu da dan uwanka kana mai sake maka fiska alheri ne karkare na shi ladan sadaka ne zaka samu kuma zai haifar maka da alkhairai da yawa a duniya da lahira da sabobin sakin fiska da kake wa mutane amma ka zo ka daure fiska kamar an kawo maka yaki musamman in kai mawadaci ne gida ka tunanin karka sake wa talaka fiska yazo yana roƙonka ko ya roƙe ka wani abu ko me ai wannan babin sa daban ka sake masa fiskan ko dan kadan ka bashi ko dan kadan ko dibino kwada karkare ni abinda zaka bashi din sai ya zama me
sai zai maka alkhairi kuma ka samu addu'o'in talaka ko kai wani mai matsayi ne ya zama ba baka sakewa mutane fiska akwai mutane da ba su da dadin shari duk inda ka da mutum fiskan sa a turnike duk an musu shaida da irin wannan shi ba sakewa kowa fiska wannan bai da dadin mu'amala fiskan sa a daure duk inda yaje ya kalli mutane ma bai zai kalle su to irin wannan kaga ba dabi'a ne mai kyau ka duk da dan uwan ka fiskan ka na saki to amma wannan kuma ba yana nuna wai dai inda kake kana dariya ka kalli wannan kai dariya kai wannan duk inda ka haka ka kana wani haka haka sai a dauke ka baka da hankali sosai yau su haka suke son mutum ya zama a lokaci dan kana dan murmushi haka wanda ya kai kuma kai hakan din wani lokaci zaka dan taba kai hakan ne a sanda dai a ba masha Allah masha Allah amma kullun kana haka wallahi sai dauke ka baka da hankali bi zai yi ba ku duk wanda ka da shi layi guda kowa sai ka daga masa hannu kai ka masa dan murmushi kowa to har yaushe ai zaka gaji ai kaga yau wani lokacin ka dan soke ka dan so ka dan sun kuyar da kanka ka dan sun kuyar da kanka bi zai yi ba to amma dai kar ya zama dabi'anka a ce dabi'anka ne wannan wannan abu wallahi a kasuwar nan akwai layin da na daina bi wani yazo ya tare ni ya ce mallan an ce kana da girman kai wai baka gaida mutane yanzu duk Allah mutum ya shiga tsakiyar kasuwa kowane shago assalamu alaikum assalamu alaikum kana ta wani abun nan to me kaje yake nan kowa sai ka gaishe shi ni ba na ga in ka daga min hannu ba lalle in san ka daga min hannu amma dai akwai wanda in ka zo sitin shagon sa dama ka san shi sai ka daga masa hannu ka ko kuma ka tabbata ya kalle ka sai ka daga masa hannu amma ni bi ne ce wallahi mallam ana zagin ka ana cewa kana da girman kai mutane suna gaishe ka baka da musulmi ni ko ban san ma mene ba wala tun daga ranar ma sake billahi ba har yanzu nan ni yanzu zan shiga kasuwa ma sai an fita nake shiga sai an fita ba kowa in je in shiga ne harkoki na saura mutane yan kaɗan na fito to bi zai yi ba ne kowa yana son ka gaisa da shi ka abun nan da shi a dole ka dan sun kuyar da kanka ka dan samu dan hutawa kuma kai in baka ga mutum baka ai bai kamata ma ya dora maka laifin baka sake masa fiska ko baka gaishe shi ba amma da yazo ya gaishe ka dai kaga zaka sake masa fiska sannan wani lokacin kuma dai zamana lokacin da mutum yake gaisa da kai wallahi kana wani tunani kana tunanin wani abu kai dai kun gaisa da za a tambaye ka a gaba can ma ka gaisa da wani zaka ce a kai ni ban gaisa da shi to amma a hakan sai ya kama ka baka bashi abin nan fiska ba baka sake masa fiska ba zai baka uzurin cewa tunani yayi maka yawa ba kana cikin sungulloli da yawa ko akwai abin da ya dan cirke maka kai tunda ba dabi'anka bane kaga za a baka uzuri idan baka yi ba ai wannan wallahi na gaishe shi ma walakanta ne ma ko wani sake min fiska bai ba wataƙila yana cikin wani uzuri ne ko wani hali sannan kuma ba ko da yaushe ne ake sake fiskan ba manzo sai duk da sakin fiskan da yake da shi amma yana yin fushi ko yayi fushi ya fushi har hankalin mutane ya tashi kuma yazo yayi bayanin a cikin fushin domin an taba wani abu na addini ko an taba wata alfurma ta ubangiji subhanahu wataala so haka dan adam shi ma akwai lokacin da zai daure fiska akwai wani sakin fiskan da in kai shi to kaskanci zaka dauka za ana neman a walakanta ka a waje sai kaza kana ni dan sakin fiska kana menene sai aka samu dama aka rena ka to da Allah wannan wuri yana bukatan sakin fiska kaga yana bukatan daure fiska ne wataƙila wannan mutumin da yake so ya ci mutuncin ka sai ka daure fiska ne zai ji tsoron ka bai zai ci maka mutunci ba to kaga anan yana bukatan daurin fiska kamar hakuri ne yana da muhalli in kai shi ba muhallinsa ba ya zama jahilci ya zama wauta yaquluna hilmun qul falil hilmi mawdi'un wa hilmul fata fi ghairi mawdi'ihi jahl suna cewa abunnan hakuri abu tayyib ibn tanabbi yace hakuri yana da muhallinsa idan kai ba a muhallinsa ba to suna abunda kai jahilci yasa wani abun an maka ma'aika rama ramawan shi ya fi mahimmanci akan rashin rama amma dai kar a shaida ka baka da haƙuri kar a shaida ka cewa kai mai sakin fiska ne wani lokacin sakin fiskan wani sai ya fahimci ma kaman gaisuwa da roƙon iri kake yi musamman idan kai miskini ne in sakin fiskan yayi yawa yawa sai kaga mutum ya kawo da kansa ga yana ganin ƙarshen ta in ya baka kofa zaka roƙe shi ne haka zai fassara ka saboda masu kwaɗayin haka suke yi ko mutum yanzu yana ta nemo wani ɗan taɗuɗɗuka yana ɗan dariya na to ƙarshenta in ba sa'a ba zai roƙi mutumin ne wani abu to shi ko ba a son roƙo shikenan sai ya kawo da kai to kai ma ko da ba roƙon za ka yi ba idan abin ya wuce gona da iri ka yi ka ƙara yi ka ci gaba da kana ɗan kawan nan kana dariya sai ka zama wani gara a gaban mutane sai a ɗauka cewa kana neman me
kana neman wani abu ne, to in ku aka siffanta ka da siffan kwadayi, to nan ma ka me ka samu matsala. Shine Abu Ali al-Jurjani yake cewa yaquluna li fi kan idabun wa innama ra'aw rajulan an mawdi'i dhulli ahjama walau anna ahla al-ilmi sanu husanahum walau azzamuhu fi an-nufusi la'uzima walakin ahanuhum fahana wa dannasu muhayyahu bil atama'i hatta tajahama. Yace suna ce mini wai ina da daurin fiska. Yace ina sun ga mutumin da in dai wurin kwadayi ne ko kaskanci baya sakin fiska. Ke za su ga cike ce mini ina da daurin fiska. Amma inda ya kamata ya sake fiska kenan yana sake mun. To akwai wuraren da daure fiskan yana da amfani. In ba haka ba za a yi wani abu wanda bai kamata ba. To idan ka kiyaye irin wannan muhallin da za a daure fiska, kuma daure fiskan yayi amfani, zaka kauda wata barna a wajen. Ko kuma zaka kare kanka daga wani walakanci. To sai ka daure fiska a wannan wajen. Amma dai galibi sakin fiska shi yafi alheri akan me? Akan daurewa. Kuma galibi wuraren da ya kamata a sake fiska su suka fi yawa akan wuraren da za a daure fiska. Amma wata ramman zasu ma ina daure fiska. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-ama. Kaga lokaci yana kokarin ya ga wayannan mutanen sun shirya, manya-manyan kafiran nan sun karbi shirya, shi kuma Abdullahi bin Maktum ya zo yana masa tambayoyi. Tunda shi kan musulmi ne, ai dan jira mana. Ga wayannan in sun musulunta manya-manyan Quraisha ne, in sun musulunta manya-manyan mutane za su musulunta. Za a samu jama'a da yawa su shigo musulunci. Da ya zo yana masa tambayan sai ya daure masa fiska, sai ya dawo kan wayannan kafir. To sai Allah ya zarge shi da wannan. Abasa wa tawalla, inda kai ne da yabonka za a yi. Da yabonka za a yi, ba za a ce ka daure fiska baka saurari wani makawo ba. To kaga kenan manzo Allah yana tamani nan din mahallin sa ne, shi yasa yayi shi. To akwai iranin da zaka yi wannan. Kamar yanzu yaronka a ce kullun sakin fiska, duk abun da ya ko mara kyau ne ka sake masa fiska, ba daure fiska, shikenan zai dawo abokinka zai na taka kai na wucewa. Baka isa ka ce i ba, yayi ko bari in bari ba. Kaga dole akwai wuraren da zaka dan daure fiska. Haka nan matarka, akwai wuraren da zaka daure mata fiska, sai dai sakin fiskan shi yafi yawa. Amma in tazo tana yin wani abu da bai kamata ba, sai ka daure fiska. Ko kuma wasu dabi'u da baka so, ko ka ba da umarni ba abi ba, sai ka daure fiska saboda ta guji daurin fiskan naka. Domin sakin fiskan yafi dadi, ran da ka daure sai ta shiga damuwa, to za ta gyara wayannan halayen. Amma ya zama kwata-kwata baka yi, shikenan ka zama shirme kawai kai kam, baka da wani iko akan iyalinka. To haka shugabanni sukan daure fiska wa talakawansu domin su ji tsoro kar su yi abinda bai kamata ba. Malami zai daure wa ɗalibinsa fiska domin ya yi wani abu wanda bai dace ba, ko yana son ya hana shi wani abu wanda bai dace ba. Domin a lokacin kuma nan ne nasihan da ta samu shiga. Amma idan ya sake fiska gaba ɗaya, to kuma sai ya zamana nasihan ma yana yi sai ɗalibin ya ɗauke ta da wasanni. Haka nan mai karantar da jama'a, akwai lokacin da zai yi nishaɗi, ya yi sakin fiska a karatun nasa don karatun na nishaɗi ne. Akwai karatun da kuma ba na nishaɗi ba ne, ɗaure fiska ya kamata ya yi, turnike saboda karatun ya samu shiga. Wanda ake nufi da karatun hankalin sai tashi don ya gyara halayensa. A nan idan ka sake fiska ka yi dariya, to ka wargaza karatun ne gabaɗayansa. To za ga wani gabaɗaya ɗabi'ansa dariya ne, ko wurare abu ne mummuna yake bayaninsa mai haɗari, wanda ake son a tsaurace ma, sai kaga cikin dariya yake faɗansa. Ina zai tasiri a cikin zukata? Wannan waje yana buƙatar daurin fiska. Wuraren da nashin nishaɗi ne, kuma ka yi shi a cikin nishaɗi, haka ake buƙatansa. Shi kuma idan ka ɗaure fiska lokacin da kake faɗansu, to sai ya zama babu hikima a cikin maganarka, abin bai zai samu wato ainihin shiga ba. Saboda haka kowane wuri yana da wato ainihin mahallinsa. Sannan hadisi ya tabbata daga Abu Jurai Jari bin Sulaim, ya ce ra'aytu rajulan yasduru an-nasa ar-ra'yi. Na ga wani mutum wanda mutane suke sauka daga ra'ayinsa, wato daga barin ra'ayinsu su koma ra'ayinsa. Yace la yaqulu shay'an illa sadaru anhu. Qultu man hadha? Yace ba sa fadan duk abin da ya fada sai su bar ra'ayinsu su dawo ra'ayinsa. Duk abin da ya fada sai su bar ra'ayinsu su dawo ra'ayinsa. Sai nace mene waye wannan? Sai aka ce ai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai yace alayka assalamu ya rasulullah. A gare ka sallama ya manzon Allah. Ya fada sau biyu, manzon Allah yace la taqul alayka assalam fa inna alayka assalamu tahiyatul mayyit. Qul assalamu alaikum. Karka ce alayka salam mamace ake yi wa. Kawai ka ce assalamu alaikum, shine karantarwa na musulunci in zaka yi wa wato ainihin rayiye sallama. Assalamu alayka, amince Allah ya tabbata a gare ka.
sai nace ya manzon Allah ai sai nace sai ce masa anta rasulullah kai manzon Allah ne sai ce ana rasulullah alladhi idza asabaka dhurrun fad'awtahu kashafahu anka ni manzon Allah ne Allah da idan wani abu ya same ka na cutarwa ka roke shi zai yayi maka don ba mai yayewa sai Allah subhanahu wataala sannan idan wani fari ya same ka nan ma sai ka roke shi zai tsirar maka da tsirran ka to zai sauko maka da ruwan sama idan ka kasance a wani jeji fako ko wani ungurmin jeji sai abun hawan ka ya bata ka roki Allah sai ya dawo maka da abun hawan sai ya ce to ya rasulullahi wani wasici zaka min me zaka ga yamin kamin nasiha sai ya ce la tasubbanna ahadan karka yadda ka zagi wani karka wani ashar karka ci mutuncin wani karka zagi wani yace kale yace fama sababtu ba'dahu hurran wala abdan wala ba'iran wala shata yace wala tun daga nan ban zagi wani da ba ko wani bawa ba ko raƙumi ko wata akuya ko tinkiya ba har dabbobi ya daina zagi ka san duk me zagi ka a cikin bacin rai dai zaga ko to kamar an hana ka turnikewa ne karka zagi wani zagi ai ba dabi'a ne mai kyau ba dabi'a ne mai kyau gara kai nasiha sannan sai yace wala taqiranna shay'an min al-ma'ruf manzo sai sai yace masa karka walakanta wani abu na aikin alkhairi karka ce ai karami ne inna yishi ma menene wa an tukallima akhaka wa anta mumbasidun ilayhi wajhuka inna zalika min al-ma'ruf yace kai wa dan uwanka magana kana mai sakin fiska wannan yana daga cikin ayyukan alkhairi kana kana masa magana kana nuna isa kana nuna girman kai kana nuna kai wani ne kana daure fiska wallahi ko ya saurare ka zai tsine maka zai ji baya son ka zai aibanta ka zai je ba da labari wannan mutum ba mutumin kirki ba ni ba na son zuwa wani wurin wani so dan adam baya son irin wannan abu manzo sai ya ce to kai masa magana kana mai sakin fiska sai ya ce warfa izaraka ila nisfi saqi ka dage korjallen ka zuwa ga ragin makengima wato tufafin ka ka dage shi ka sa shi rabin makengima rabin kubrin ka ko wandon ka ko rigan ka ya zama rabin kubrin ka fa in abaita in kuma kaga baraka iya haka ba fa il ka baini to ya tsaya idon sawu amma kar ya gangara daga kasan sawu dama abun kala biyu ne ko dai ka kai shi rabin kubrin ka ko ka saukar da shi amma kar ya kai kan idon sawu ko wanne kai sunna ce manzo sun waye nayi wa iyyaka wa isbalal izari yace ka shaidin ka dinga jin tufafin ka a kasa saboda me saboda girman kai fa innaha minal makhila ko makhyala wannan yana daga cikin girman kai wa inna allaha la yuhibbul makhila ko makhyala allah baya son takama inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur allah baya son mai takama mai alfahari to duk wanda yake jin tufafin sa a kasa yana nuna isa ne da takama allah baya son wannan sai ce wa innumru'un shatamaka idan mutun ya zage ka wa ayyaraka ya aibanta ka bima ya alamu fika da abun da ya sani kana da wannan abun fala tu ayyirhu bima ya ta'lamu fi kai kuma karka aibanta shi da abun da ka san yana yi fa inna ma wa balu zalika alai masifan wannan zai koma a kansa wani abu ne kake na aibi ko kake da shi na aibi sai wani zo yana ta aibanta ka da wannan yana ta zagin ka da wannan to karka ce to kai ma ai kaza kaza kai ma kaza kaza ina ka bari kawai ka dare shi masifan wannan abun zai me zai koma kansa lokacin da yake aibanta kan sai Allah ta'ala ya kare ka kai ba yana son ya zubar maka da mutunci bane to sai abun ya ki yaduwa sai abun ya ki tasiri wajen al'umma ko da sun ji sai su baka mafita ko su ki su yadda da wannan abun shi kuma ubangiji ta'ala sai je tona masa asiri wanda kowa da kowa zai yadda da wannan kaga masifan abun ya koma kansa to idan baka ramawa lokacin da dan uwanka yake zagin ka yake gaya maka bakakin maganganu kai baka ramawa to mala'iku suna nan da su taimake ka ne da ka fara ramawa sai su dare sai a watsaye a barka kawai to shi yasa idan kai hakuri to masifan wannan mai masifan za ta koma kansa ne to anan fa gaji aka ce idan mutun ya aibanta ka da abun da ka siffantu da shi karka aibanta shi da abun da shi ya siffantu da shi na aibi to ina kuma ka aibanta shi da abun da bai siffantu da shi ba don wani abun da yake shine idan mutum zai faɗi wasu halayen kai aibanta ka da su to kai kuma sai ka nemi abun da bai yi ba ma sai ka masa sharri bai yi ba to abun da yayin ma aka ce kai shiru kar ka aibanta shi da kai kuma ka dauko ka ce kai ne mai kaza kai ne mai kaza ya ce maka kai mutumin banza ne kana zage zage kana cutan mutane kana da ha'inci
shi kuma dama azzalimi ka ce kai azzalimi kawai barawo kai da aka maka kai sata ma koda yayin fa to ina ga kuma in bai yi ba ka zo ka ce masa barawon banza kawai mazinaci fasiki kuma ba haka yake ba kaga wannan zaka hadu da kamar ubangiji subhanahu wataala domin ka kirkiri wani abu wanda bai yi ba ka abin nan ka danganta masa hadisi na gaba hadisin Anas bin Malik radiyallahu anhu yace wani mutum ya zo manzala sa sun a ranar juma'a manzala sa yana yin hutuba a madina sai yace ya rasulullahi ana fari wato babu ruwan sama saboda haka ka nemi Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga sama sai manzala sa sai yayi addu'a ya duba sama babu wani girgije kwata kwata sai yayi addu'a yana yin addu'a sai ga girgije yana haɗowa wannan ya tafi nan wannan ya tafi nan girgije ya haɗu ya fashe ya kama ruwa sabai suka yi farin ciki da wannan har ya zama duk wata magudanar ruwa a madina sanda tayi ta gudu ruwa to da wata juma'a ta dawo sati guda ana ruwan ba daukewa kaga ruwa ko in yayi yawa kuma yana zama me yana zama matsala duk da cewa bawo shi yana cewa ruwa yayi gyara ba cewa yayi barna din daidai ne tunda an san me yake nufi ruwa yayi gyara amma yana nufin ruwa yayi barna ladabi ne yake yi kuma barnan ruwan yayi amma yana da kyau ka ce ya gyara din amma kar ka ga wanda ruwan yayi wa barna yawa gidan mutum ya rushe ka zo ka ce ah ruwa yayi gyara an kai kai wa sabo ni zai mare ka a can gefe dai can gefe inda bai zai ji ba saboda in masifa ta faru da mutum kar kuma ka zo kana masa wasu kalmomi wanda zai ji baka tausaya masa ba kaga bara ku daidaita ba sai ruwa ya dinga zuba har ya zama har wani satin to wannan mutumin sai ya zo sai ya sake cewa ya rasulullahi ka roƙa mana ubangiji ta'ala ya kame ruwan nan ruwa ya mana yawa sai maza sawa sai murmushi ya kama dariya me yasa saboda lokacin da aka nemi ayi ruwan a roƙi ruwan babu ana cikin tashin hankali to sai ya roƙi Allah ya dinga saukar da ni'imomi har ni'iman ta zo ta yi yawa ma ai abun dariya ne to shikenan sai maza sawa sai ya daga hannunsa kuma ya roƙi ubangiji ta'ala ya ce Allahumma hawalaina wala alaina ya Allah ruwan nan ya zama gefe mu ba akan mu ba wato ya kauce daga garin Madina banda akan Madina ya tafi can karkashin duwatsu da kori kan duwatsu da cikin kori dan ya je can kaga ba wanda zai wa barna kenan ba gidaje a wajen babu dabbobi shikenan manzo Allah ya addu'an nan sau biyu ko sau uku sai gashi wato girgijin hadirin da yake ruwan sai dinga darewa ya tsage biyu yana fadi yana baya sai da ya bar santan garin Madina da gonakansu ya je can gefen duwatsu da saman duwatsu da kwaruruka kawai yana ta zuba ana hango ruwan a gefen Madina amma babu shi a Madina shikenan an samu lafiya wannan mu'jiza ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi yasa mai ruwan hadisin yace wala yumdiru fiha shay yace yurihimullahu karamata nabihi sallallahu alaihi wasallam wa ijabata da'awati Allah yana nuna musu karamar manzo sama wato mu'jizansa kenan da amsa addu'o'insa manzo sama mujabu da'awa ne in ya addu'a ana amsawa to kaga wannan abun farin ciki ne so lokacin da aka shiga halin fari mutane suna shiga damuwa musamman manoma dan in ba manomi ba ma ni sai in ga kamar mutum bai san muhimmancin ruwan sama ba a gaskiya ni sanda na fara noma sai na fi ganin muhimmancin ruwan sama idan ruwan nan mala ana fari ruwa dai gaba ɗaya hankalinka tashi yake gonarka kana tunanin ya gonarka za ta kasance kana ta tambaya ana yin ruwan nan sai ka ji wani sanyi a zuciyanka ka ji daɗi to amma ruwan in yayi yawa kuma shi ma sai ka shiga damuwa kuma kana ta addu'a Allah ya sa dai a rage shi ila gonanka bai sai bore ne irin mai tara ruwan nan sai amfanin wannan zai yana ta jaja zurbe zai yi wani komai bai zai komai ba to anan kana roƙon Allah ta'ala a tsagaita ruwan ko kuma ruwan yana ƙarfi yana tafiya da amfanin gonan yana tafiya da shi ko yana ta buɗa maka wasu kwaruruka a cikin gonanka to duk ba za ka so irin wannan ruwa mai tsananin ba to don mutum ya yi addu'a ya ce Allah ya tsagaita ruwan nan bai yi laifi ba don manzo sama ya yi addu'a Allah ya tsagaita ruwa sai ka roƙi Allah ya Allah mukan ya ishe mu a dan ba da iska amma can garuruwan da babu kuma ka ce ya Allah ruwan ya koma wa in can garuruwan ya koma ai ba mugunta ba ne so da haka wannan manomi shi ne ya san muhimmancin abun a lokacin da Ka'ab bin Malik aka yi masa takunkumi da shi da ƴan uwansa ba su je yaƙin Tabuka ba sun shiga cikin damuwa da tashin hankali Ka'ab bin Malik yace na zo na yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka saukar da ayoyi wanda suka karbi tubansu bayan kwana 50 suna cikin takunkumi ba wanda yake musu magana iyalansu ma aka ce su kaurace musu
To amma da aka saukar da aya aka je aka gaya Ka'ab bin Malik cewa ya zo, yace yana zuwa sai ya samu zasuma, wa huwa yabraqu wajhuhu min as-surur, fiskansa tana walkiya saboda bari farin ciki, farin cikin mai an karbi tuban Ka'ab. Da kuma yana cikin takunkumi, ya je yana ta kuka, yana ta kuka, iyalin sa ma bata isa ta zo kusa da shi ba. In ya zo ya maka sallama, ko kula shi ba za ka yi ba, ba wanda yake mu'amala da shi. Kasar ta masa kunci, gaba ɗaya duniya ta masa kunci, ka san babu kunci kamar a sa maka takunkumi. Duk wanda ka zo ma za ka tinka ta ba ruwana da kai, kowa yake maka magana, iyalinka ma su kaurace maka, kai kaɗai kake rayuwanka kwana 50. Ka san ko a gidan yari da an rufe ka ɗaki ko biyu ko ko uku, za ku fi jin daɗi a kan mutum ɗaya. Ka tambayi wanda aka rufe shi, shi ɗaya sati ɗaya a cikin ɗaki ka ji yadda yake. To saboda haka sai manzo sama ya yi farin cikin wannan abu, ya ce wallahi yana zuwa da ya samu manzo sama sai ya samu fiskansa tana walƙiya. Saboda me? Saboda murna. Ya ce masa, abshir bi khairi yawmin marra alayka munzu waladatka ummuka. Ka yi albishir, wannan shi ne fiyayyen yini da ya zo maka tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. Wato Allah ya karbi tubanka kenan. Sai na ce, amin indika ya rasulallah, ya rasulallah daga wurinka ne wannan albishir din? An min indillah, ko daga wurin Allah? Sai ya ce, bal min indillah, daga wurin Allah ne. Allah ne ya kawo maka mafita, yanzu ya karbi tubanka, an yafe maka duk laifin da kai na rashin zuwa yakin Tabuka. Kaga farin ciki kan farin ciki kenan. To sai Anas abin nan, Ka'ab bin Malik yake cewa, iza surra wa kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iza surra istashara istanara wajhuhu ka anna wajhahu qit'atu qamari. Manzon sallallahu alaihi wasallam, idan aka faranta masa rai yayi farin ciki, to fiskansa tana haske ne kaman wuta. Kamar yanda wuta yake haske, haka fiskan manzon sallallahu alaihi wasallam take haske. To kaga farin cikin sa yafi irin namu kenan. To kai ma haka ake zuwa ga fiskan ka tana walkiya, ko bata kai kaman watan ba dai, a gane cewa akwai dan kyalli-kyalli na alaman cewa kana cikin wato ainihin farin ciki. Saboda haka daga nan aka karbi tuban Ka'ab bin Malik, ya zauna a gaban manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce to duk dukiyansa ma ya bada ita fi sabilillah, saboda murna aka karbi tubansa. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amsik alayka ba'd malik, ka dai rike wani bangare kai sadaka, da wani bangaren kar daga baya ka shiga wahala, ka dinga nadaman me yasa ka bada dukiyanka gaba daya. Amma Abubakar da ya bar duka sai aka karba, saboda imani irin na Abubakar, an san daga baya bai zai yi nadama ba, aka karbi dukiyan gaba daya a yakin Tabuka. Shi ko da ya bar duka aka ce aka rike wani bangare, shi yasa a shari'ar musulunci da zaka dauka alƙawari cewa zaka yi sadaka da duka dukiyanka, ka dauka Allah alƙawarin haka, sai mu ce a zo alisafa, idan alisafa ta sai a ce to ka bada kashi daya cikin uku. Idan miliyan 30 ne, miliyan 10 ma ta isa, ka je kai jari da miliyan 20, don kar ka sha wahala ka dinga nadaman alherin da kai ko sadakan da kai, sai ka ji kuma kana jin haushin wannan abun, kuma alhalin abu ne na lada, sai Allah ta'ala ya ji tausayinka. So wa'annan wasu daga cikin nasoshi kenan da suke nuna farin ciki da sakin fiska, wanda ɗabi'a ce ta addinin musulunci, abu ne mai kyau. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya mana ado da kyawun ɗabi'u. وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.